A yau ma mun sake zo muku da tutorial yadda za ka saita MX player ɗinka. A wannan tutorial ɗin za mu yi gyara guda biyu, yadda za ka saka dark mode da kuma yadda za ka kunna, yadda za ka yi saving ɗin status ɗinka na WhatsApp cikin MX player ba tare da ka download application ba. Da farko sai mu je MX player ɗin. A ga mun buɗe ta ko? Gashi kana gani ko? A gani bakin downloading kenan da biyu suke ciki. To muna son mu fi da yadda za ka yi da za ka mashi shi dark mode, wata kawai wasu kila su sani wasu kuma ba su sani ba. Sai kai clicking wannan dot ɗin guda uku a sunan na right hand side ɗinka. Idan ka yi clicking zai baka option a sunan har guda 6. Sai ka shiga setting. Idan ka shiga setting ma zai sake baka option list, player, decoder da audio. To kada ka yi nisa ka wahala kanka, sai ka shiga wurin list ɗin nan. Idan ka shiga ga team nan under appearance dan wurin farko, sai kai clicking team ɗin, sai kai clicking dark ɗin nan, kana ganin gashi nan mai zagayen dark ɗin ko, sai kai clicking ɗin shi. Kaga nan ya appear amma nan ba ta canza ba, ga fine tana light. Sai ka danna back button ka dawo, ka gani ta koma dark mode. Haka za ta fi daɗin amfani, za ta rage cin caji, sannan za ta kare idanunka daga haske sosai. Idan kai wannan to ka kare tutorial mu na farko yadda za ka saka dark mode a MX player. Na biyu kuma za mu gwada muku yadda za ka yi save ɗin WhatsApp status ɗinka ba tare da ka download ɗin status saver ba ta WhatsApp. Da ka kalli status a WhatsApp video to za ka dawo MS ɗinka kuma za ka iya save ɗin shi a cikin wayanka. Amma kafin mu yi wannan tutorial ɗin muna so wannan wasu muna like bar Allah su yi subscribing kuma su danna ƙararrawa, wanda kuma suka yi muna su yi muna comments da kuma abubuwan da suke son mu rika yi musu, saboda idan za su haka za mu rika jin ƙarfi yadda muke yin bidiyo kamu a wannan channel ɗin, kuma a yi sharing zuwa ga 'yan uwanmu da abokan arziki. Na biyu sai ka yi clicking wani dot ɗin na har ila yau, shi ma ka shiga setting, shi ma har ila yau dai a cikin list ɗin za ka shiga. Amma kaga under appearance muka setting ko, to sai ka je under plugins, to gashi nan kusa a gan shi WhatsApp status saver, sai ka kunna, haka ka shake ko, sai ka kunna. Idan ka kunna wannan shikenan sai ka koma can ga ka gani gashi nan ya appear save WhatsApp status. Duk bidiyon da ake son kai saving da ka yi clicking din wannan wurin, in dai ka kalle shi a status ɗinka na WhatsApp to zai hito. Gashi na rubuta mako, in ma ba kalla za su ce ma kai open WhatsApp ɗinka, sai kai clicking, in kai clicking WhatsApp ɗinka ya buɗe can, sai kai da kai saving. In kuma ka kalli ma dama haka list status ɗin a can a WhatsApp zai appear nan under recent ɗin. Ka gani shi ka wanda ake so kai saving. Haka mun wurin save ɗin nan mun yi saving ɗin har status guda biyu, ka gan su ko, wani shine za su nuna maka cewa lallai wannan abun gaskiya ne. Kaga na farko da muka yi saving gashi wurin, ka gani wannan shine wanda muka yi saving status lafiya kalau. Wannan shine tutorial mu na biyu. Mun gode ku kasance da mu a koda yaushe a wannan channel na Abudan Shadi a YouTube. Insha Allah za mu kawo muku bidiyo masu muhimmanci da kuma amfani akan da zaka gyara wayar sallarka Android. Yanda idan ka amfani da su zaka iya gyara ma wani kuma ya biya ka, wanda mahiyanci shine za ka kai gyaran waya ba tare da an wahala ba a ƙara ba ka biya 500 800 a lokaci daya. Mun gode. Da muna subscribe sannan ku like bidiyo kuma ku share za wasu groups.